عندنا فصول السنة والفصول هي ألف ب. Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15. من هو ربك؟ أنت؟ رضي الله. Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests. If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be. Visit Dora Institute at Jowlu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com. wanda yake ya mana kyautai tun da daɗewa za mu ne ka don gode wa Allah ga gode ma Allah shi ƙara maka Allah shi ke wanzuwa ma'ana shi ke saura duk abin da ke ban ƙasa duka ya ƙare ko zai ƙare wani abu bai buya gabarin Allah sama ko ƙasa kullu shi Allah nan yana cikin sha'ani ne da yake bayyana shi ga al'umma ba yake fara shi ba domin shi Allah ya ƙara komai shi Allah nan ga kula da shi mai yaya bakin ciki ne mai gafarta zunubai ne yana son masu tuba bakin ciki ga yayi maka gafara ya maka in ka tuba annabi na cewa duk da ya adam duka masu kusure ne fiyayyun masu kuskure shi ne masu tuba su ne masu tuba ma'ana kullum ba ana bukata same ka mai tuba a kadara ba ka yi laifi ma rashin ba ka yi laifin ba tsakaninka da Allah a laifi ne kullum wajibi ne ga bawa ka dunga tuba wani ba ya fi annabi Muhammad babu shi kullum yana tuba muna gode ma Allah muna neman gafaransa muna roƙonsa shiriya Allah shirar da mu muna neman tsare ga Allah da kunya da walakanci wani kunya walakanci ya fi kunya lahira kunyan duniya duka yana nan kuma Allah ya yi maka amma kunyan lahira in ga kunyanta Allah ya kiyaye mu abadal abadi ne da mutuwa an kare da shi ko Allah ya yanka shi ba Allah ya yanka mutuwa sai shi ya ku mutanen aljanna daɗi kenan har abada kuludun falamat ba mutuwa kuma mutanen wuta kuma wanda suka walakanta wanda ne mutuwa wurin Allah walakanci kenan har abada. Hausa Television.